Daga ke sai dai aso ba ke ba zan bi kowa ba, zuciya ba za ta so ta ba. Yemen rumfa duk inda kike ni nan nake da ke na saba, in babu kewa zai rike saboda kauna sanadin ki so ne ba zan yi kuka ba. Zamaniya na zama ke hankalin ki kwantar masoyiya, janiya zana je ko ina kike so sarauniya, mallakin kaina na bar miki dan kin zambin zinariya. Adadin sanda na miki bai iri ko da ɗaya, kin ga so bai san hayaniya san karbi hatsaniya, wanda duka zai ce na barki kwarai bai so a zauna ba lafiya. So ne jigon zama na duniya. Wasa kamar gaske san kiya mike, ciwon so ne ya kama ni yan sada warke, daudar saka mamaye zuciyata kana wanke. Kina zo min cikin barci koma ina farke, aman uzuri a soyayya ga kaina yana duke. Janjani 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 zojani zojani zojani, kalmar so har kyauta ke samu, mai nema yana samu in ya roƙa gun makaginmu. Soyayya ta kan jana har zuwa ƙauye na babanmu, ba ni biyar munafunci in manyo Allah yana jin mu. Soyayya na sa raina ita ta zama abinci na, kina raina in baki guri na babu soyayya mafarki na. Sunana Aknan Bamenda Ihsan a cikin shirin ɗin farin wata sha kallo. Ni na ɗauka idan aka ɗauka sau ɗaya an gama, ashe abun ba haka ba, ashe ana ɗauka ne a yi ta ɗauka. To ni abun ne ya bani wahala, da kuma matsayina na bafulatana ba na iya faɗan wani kalma na Hausa, saboda haka shi ma ya ɗan bani wahala. Ku kasance tare da ni a wannan satin domin kallon wannan shirin